jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Musulman Sha'abi yan awaki anti baby, shugaban cibiyar tallafawa mata da ƙananan yara da mabukata da marayu da kuma yin aikin Allah. To alhamdulillah kamar kowace shekara wannan watan ma ga mu gare ku da kokon mu bisa neman taimakon tallafin ciyarwa abincin azumi da muka sa bai ga iyayen marayu da su marayun kansu da mabukata da almajirai kowace shekara. Kamar yadda kuke gani kowace shekara muna bin lungu da sako da gidajenmu a cikin gidaje ma rabawa muke, a unguwanni raba muke, muna bin unguwannin da muka san marasa shi. Sannan mata su ne mana katutu wanda ba su da yadda za su yi, ba su da abin buɗe baki a gidajenmu, suna cika mana gida. Don haka muke samu da abin da Allah ya sa kuke ba mu, wato bayan Allah kuke taimaka da shi mai ɗari mai kwabo muke haɗa muke siyan kayan abinci kamar shinkafa, gero, masara, taliya, sukari, wake duka muke haɗawa muke sakawa muke rarraba mutane. Wasu kuma suna ba mu kayan abinci ne domin mu raba. Mu kofar mu a buɗe take, duk abin da Allah ya hore muku za ku iya ba mu, ko ba ku ba mu kuɗi ba za ku iya ba mu kayan abinci da duka abin da Allah ya hore muku wanda za mu ba wa wa'annan marayu da kuma iyayen marayun da ba su da yadda za su yi, wanda in sun sha ruwa suke rasa yadda za su yi. Saboda haka muna buƙatar wannan taimako da duk abin da Allah ya hore muku. Sannan masu fada zakka wanda suke yin zakka a wannan watan, mu ma kokon baran mu abu ɗaya yake kamar yadda waccan shekara ma sun bada zakka, mun kira iyayen marayu mu rarraba musu abin da Allah ya hore domin su ma su samu su dogara da kansu. Da yawa daga cikin su wasu dai zakkar da muka samu ba ta da yawa, da yawa daga cikin su wasu wannan abin da muka samu na zakka muka basu sun kasance suna dogara da kansu. Idan mun raba musu 10,000 ko 20,000 suna yin jarin kosai ko awara ko sai da itace ko gawayi da sauransu. Dan Allah bayan Allah a taimaka, ko zakka ko abincin da za a raba ko zakka ko abincin da za a raba musu ko abin da za su sha ko kayan sallar yara, domin su ma marayun 'ya'ya ne. Muna so su ma mu sa su farin ciki, mu saka iyayensu da abin da duk Allah ya hore muku. Za a nemi mu ta wannan lambar waya domin zuwa a kawo mana saƙonmu. Ofishinmu na tallafawa to na foundation inda muke karɓar taimako a can da abin da Allah ya hore muku. 08028586967 08028586967. Duk mai buƙatar ƙarin bayani ko tallafi zai iya neman mu domin ya tabbatar ko ya je ya gane idansa irin ayyukanmu, da mu akwai kalanda irin ayyukan da muke yi da komai. Sannan kuma masu turowa su iya turo mana ta wannan akan lamba tamu da muka ɗora akan wannan bidiyon. Jama'a tana aikin Allah baya yawa baya kaɗan. Ciyarwa azumi kuma babbar sadakatar jariya ce da duk abin da Allah ya hore komai kankanta. Ku zo mu haɗu mu haɗa hannu da hannaye mu taimakawa bayan Allah 'yan uwa musulmi da suke kuncin talaucin rashin yadda za su yi, ba yadda za su ciyar da kansu ko su ci ko su sha lokacin azumi. Wassalamu alaikum.